ji daɗi. Labari na zuciya sefa, kowa samu a yanzu ya huta ya ji daɗi. Sefa ce wadda na bidaran nan cikin daji, muna tafiya a aga da za mu je neman zinari. Mun gaje mu uku mun ka shige rami, ko samu a yanzu ya dace ya ji daɗi.